shi aka yi ne wasan wasan garin Maradi ranar 3 ga sallah ne da 4 ga sallah ranar 3 ga sallah zan yi wasa a filin balo na nan garin Maradi. Ranar 4 ga sallah kuma zan yi a park naturals na bayan turbin. No karka damu mutanen Maradi masoyan mu ne, a ci gaba da gaya musu kawai. Ban dauki wa maza ba, ban dauki wa mata ba, yara manya kowa kawai ya fito, kawai kowa ya fito. Kai sai da su ai, sai ka sani sai da su, babu su ai babu. Kai akwai kyakkyawan shiri wannan karan, wasan ya bambanta da irin wanda na nan park naturals na 4 ga sallah VIP ne. VIP akwai big boys ai ka sani a Maradi, akwai big girls na sani kowa zai fito kuma insha Allah. So Allah ya ba mu sa'a, na gode babban shi.